haka to insha Allah a wannan bidiyon zan nuna ma yadda za ka yi in dai ba saving ɗin number mutum ne da kai ba. Insha Allahu ba da wani kira da zai shigo wayanka ko da mutum ya rufe wannan number nasa ya ce zai kira ka wannan kira ba zai shigo ba, dole sai kana da saving ɗin number sa tukunna kira zai shigo zuwa cikin wayanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan wasannin mu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka. Insha Allahu kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, a wannan bidiyo zan nuna ma yacce za ka yi ka hana duk wani kira wanda baka sani ba shiga wayanka. Misali irin kiraye-kiraye, misali kamar kawai wani ya ɗauki number ka random baka da number sa haka to insha Allah a wannan bidiyon zan nuna ma yadda za ka yi in dai ba saving ɗin number mutum ne da kai ba. Insha Allahu ba da wani kira da zai shigo wayanka ko da mutum ya rufe wannan number nasa ya ce zai kira ka wannan kira ba zai shigo ba, dole sai kana da saving ɗin number sa tukunna kira zai shigo zuwa cikin wayanka. Wannan hanya ce mai matuƙar sauƙi kuma sannan hanya ce mai matuƙar amfani wanda ya kamata ku santa domin amfanin yau da kullum. Ko da ba kowane lokaci za ka iya ka je ka kunna wannan abu ba, amma zai rinƙa maka amfani lokaci bayan lokaci. Misali kamar irin kana harka ta social media, mutane suna yawan ɗaukar number ka suna kiran ka, to layin naka wanda kake harkar social media da shi za ka iya ka katse shi mutane su daina samun ka, su daina kiran ka, sai wanda kai saving ɗin number shi. To insha Allah a cikin wannan bidiyon abin da zan nuna mana kenan, sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don ganin yadda za ka yi kai wannan abu. Amma kada ka manta idan yau ne farkon fara ziyartar ka wannan channel, kar ka manta da zuwa ƙasa ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa ta yadda daga na ɗora sabbin videos na za su zo gare ka kai tsaye. Na gode. Yauwa yadda za ka yi ka kunna wannan setting ɗin shine direct za ka tafi zuwa cikin setting na wayanka, za ka je ka nemo setting na wayanka. Bara mu nemo setting na wayanmu. Wannan shine setting na wayanmu, ga setting na wayanmu nan. Za mu shiga akan setting na wayanmu. Bayan mun shiga setting na wayanmu za mu je mu nemo sim card and mobile network, ɓangaren layi kenan da network na wayanka. Ga inda aka rubuta sim card and mobile network, za mu shiga akai. Bayan ka shiga akai sai ka tsaya ka natsu ka nemo inda aka rubuta harassment filter. Da ƙasan nan gashi nan za ku ga an rubuta harassment filter, to sai ka shiga akan wajen. Bayan ka shiga gashi nan zai rubuto ma filters role. Daga farko gashi nan za ku ga an rubuta block numbers not in your contact. Na biyu kuma za ku ga an rubuta block unknown and head numbers. To mu yanzu kowanne namu a kunne yake. Bara mu kakkashe su. To misali yanzu mun kakkashe su, to direct idan baka so lambar da bata cikin contact naka, bata cikin wayanka ta shigo, za ka kunna na farko ne. Idan ka kunna na farko, duk wata lamba da baka yi saving ɗinta a cikin wayanka ba, ko da ya kira ba zai zo wayanka ba. Idan kuma ka kunna na biyu, duk wata lamba da aka ɓoye ta ba za ta shigo wayanka ba. Misali mutum ya saka ta a private number ya kirawo ka, to wannan kiran da aka yi maka ba zai shigo ba. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka daƙile wannan kiraye-kirayen. Sannan kuma idan kana so ka gani duk wani kira da aka yi ma, in dai mutum ya kira, akwai history na wannan kiran da aka yi maka. Za ka iya zuwa ka duba ka ga nambobin da suka kirawo ka. Misali, to mu za mu zo daga ƙasan nan gurin, za ka je ka nemo inda aka rubuta blocked calls, to a nan ne za ka ga history. Daga nan ƙasa ga inda aka rubuta blocked calls. A nan gurin za mu shiga, za mu ga history nambobin da aka kikkirawo mu waɗanda ba su shigo ba. Yanzu za mu shiga. Idan muka shiga gashi nan za ku ga na farko ma private number ce, na biyu ma private, na uku ma private, duka an kira mu amma ba ta shigowa. Sannan ga sauran nambobi nan za ku gan su barkatai, ga su nan dai suna da yawa saboda ana yawan kiran layin. To za ku gani gashi nan ana kira, duka wannan sun kikkira ne wanda kiransu bai shigo ba, da kuma wanda suka ɓoye number suka kira su ma to kiransu bai shigo ba. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka hana wannan kiraye-kirayen. Kada ka manta da Allah, idan baka mun subscribing ba, ka je ƙasa ka danna mun subscribing saboda samun videos ɗina daga zarar na ɗora. Na gode, kar ku manta, ni ne naku Ibrahim SY.